Jama'a assalamu alaikum, sunana Dr.zakeey, CEO Dr.zakeey Global Ventures. Ka shiga cikin YouTube channel ɗinka ka danna Dr.zakeey Global Ventures. Kana kai searching zai nuna maka shafinmu wanda zaka samu bidiyoyinmu tun daga farko har izuwa ƙarshe. Kar ka manta da zaran ka shiga wannan shafi namu zaka kalli jan rubutu da aka rubuta subscribe, ka danna wannan jan rubutu, kana ka danna alamar ƙararrawa da suke nuna ma. Ma'anarta shine da zaran mun ɗora shiri za su sanar da kai, ba kuɗi zaka tura mana ba ko kuma wani abu. Bayan nan zaka iya bibiyan duk wani bidiyo namu ta wannan. Zaka kalli bidiyon mu tun daga farko har ƙarshe. Wasu cryptocurrency an daina bada su, wasu kuma har yanzu ana bada su. Insha Allah za mu na kawo muku airdrops da zaran an ɗora su. Kana zaka koyi harkan crypto tun daga farkonta har ƙarshe. Kai dai ka kalli wannan bidiyo har izuwa ƙarshe. Mun gode. Kaman yanda kuka sani a cikin wannan gida ba za mu gajiya ba wajen kawo muku airdrops waɗanda muke da tabbaci a kansu. Kamar kullum yau ma na taho muku da wasu airdrops ne guda biyu waɗanda ake ba da su. Na farko akwai ma'ana Freecoin wanda kowa ya san shi, yanzu hakan nan yana kasuwa. Da shi zan fara tukunna first. Yanzu hakan nan ina da link ɗina a cikin WhatsApp. To don haka zan tafi kai tsaye zuwa cikin WhatsApp ɗina. Na farko zan ajiye muku link ɗin su gashi nan. Freecoin da zaran ka taɓa, kawai matsalan da za ka yi facing shine shi bot ɗin yana da ɗan ɗaukan time. So don haka dole ka yi haƙuri da shi a yanda yake, ka jira shi. Amma kuma kana samu instant, kana shiga ka taɓa start ɗin nan, ka ɗan jira shi for some while. Shi wannan vote ɗin da kuke gani legit one ne, amma kuma yana da gaskiya ɗaukan time. To ko da ku a ce yaya ne shi instant withdrawal ne. So yanzu kafin ya gama yin shirman shi, bari ba mu je mu kafa shi ɗayan da yake baya ɗaukan time. Shi ɗayan ana cewar chain wallet CWT. Da zaran ka shigo ka taɓa kansa hakan nan, kana zuwa zai ce ma start kamar yadda kuke gani. Da zaran ka yi hakan nan, zai tafi ma kai tsaye. Za su baka 1 CWT ya kai $50. Duk mutum ɗaya da kai referring za su baka guda ɗaya, kuma airdrop ɗin nan kuma guda 4 za su baka. To don haka sai ka ce join airdrop. Da zaran ka taɓa join airdrop zai nuno ma capture wanda za ka yi, sai ka duba naka menene KVWY. Don haka yanzu zan rubuta ta KVWY. Kamar yadda kuke gani, da zaran ka danna to zai nuna maka join telegram channel. Da zaran na danna telegram channel ɗin nan yanzu na yi join. Idan kai ya nuna ma baka join ba sai ka yi done. Sai ka ce join advice channel, sai ka danna channel ɗin naka na advertisement ɗinsu, to nan ma ka yi joining. Bayan nan zai ce maka sai ka ce done. Da zaran ka gama zai ce maka YouTube subscription advertisement da menene, sai ka taɓa kan YouTube ɗin nasu. Da zaran ka je ka kan YouTube ɗin nasu zai nuna ma kamar haka, sai ka taɓa musu subscribing. So abin da za ka yi idan dai suka zo su za su tambaye ka wani abu, sai su ce you have to watch full video menene ɗinsu, sannan ka yi like ɗin bidiyon. To ni yanzu har na gama, amma kuma suna son submit your YouTube URL. To yanda za ka yi ka samo shi shine, na ɗaya ka yi saving ɗin YouTube ɗinka. Shi kuma YouTube ba wani wahalan buɗewa ba ne da shi. Email ɗinka kawai za ka tabbatar da cewa yana kai. Da zaran kai yana kai, to su YouTube channel ɗinka yana nan, sai dai kai ne ba za ka ɗora bidiyo ba ko wani abu. So nan gurin YouTube channel ɗina kenan, kamar yadda kuke gani. Yanzu zan buɗe shi akan Chrome. Ina cewa open in Chrome kamar yadda kuke gani. So yanzu hakan nan ya yi min automatic, ya zo shi ya buɗe min akan Chrome. To idan dai ina son zan buɗe YouTube channel ɗina, zan ce your channel. To da zaran na dubo nan gurin, to yana haka kamar yadda kuke gani ɗin nan. So zan taɓa wajen copy ɗin nan. To yanzu na yi copy ɗin YouTube channel ɗina, ma'ana URL na YouTube channel ɗina. To idan dai na zo yi musu, zan yi musu pasting kamar haka nan da kuke gani. Yanzu za ka kalli ya nuna ma YouTube MWYY channel.
UTYYY to shine YouTube channel URL ɗinka. Da zaran kai musu submitting abinda za su tambaye ka VEP20 Binance Smart Chain address ɗinka, amma from Safe Wallet. Idan baka da ita za su baka link ɗin da za ka yi downloading ɗin shi ta nan gurin ta Play Store. To idan dai kuma kana da shi wannan, to ni yanzu da yake ina da shi ba zan damu da link ɗin su ba, ganar link ɗin, amma saboda kai zai zama baka da shi, to yanzu ni ina da ita, to zaka buɗe ta kamar yanda dai kake gani. To yanzu ni da yake ina da shi har nayi setting nayi komai, to don haka zan shiga dan copy musu link ɗin VNB na da kuke gani Binance Smart Chain. So zan taɓa kan receipt ɗin nan, zan zo wajen copy ɗin nan. Da zaran na taɓa kan copy, to zai ce mun copied. To bayan nayi copy zan koma asalin cikin wajen nasu, sai na yi haka, sai na ɗora kamar yadda kuke gani. So yanzu hakan nan Dr.zakeey, your airdrop joined successfully. So gana statistic da komai, to gana referral code ɗina, kai ma za ka iya samun naka. Sannan mun baka daman cewa ka haɗa da YouTube channel, ma'ana bidiyon da muka tura maka, domin kai ma ka samu referrals ɗinka su gane yadda za ka yi. Ranar da za a fara kuma 22 ga watan uku nan ne, yanzu hakan nan saura kwanakin kaɗan. So zan koma muku cikin shi wancan Telegram. So kamar yadda kuke gani na ce muku wannan yana ɗaukan time na Freecoin ɗin nan. So za ka shigo, za ka taɓa kan wannan channel ɗin nasu, sai ka ce join kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka legit bots ɗin nan shi ma, sai ka taɓa join again. So bayan ka yi, sai su ce ma you can find payment history in Freecoin YY. So wannan idan dai har aka biya ka, to a nan gurin za ka kalli biyan da aka ma confirmation, adadin yadda mutane suke cire kuɗinsu. Yanzu haka kun kalli wani ya cire guda 100, wani ya cire guda, yawanci ma mutane dai sun fi cire guda 1000, saboda 1000 suke badawa first. To yanzu hakan nan na ce check, ma'ana na kammala joining ɗin duka waɗannan channels ɗin kenan. Kamar yadda kuke gani, bayan na ɗan jira na ce musu joint ɗin, to sun ɗauke mun waɗannan abubuwa, sun nuno mun nan gurin ga na wajen balance, referral, withdraw, account and bonus da sauransu. So yanzu idan dai na tashi zan taɓa kan bonus ɗin nan ne. Da zarar na taɓa bonus ɗin nan za su bani kyautan guda 1000. Da zaran ka taɓa za ka kalli sun baka, za su ce ma congrats, your reward 100 free, come back after 24 hours. To duk 24 hours idan dai ka zo ka taɓa wannan bonus ɗin za su baka. To yanzu sai ka ce back to main menu. Da zaran ka taɓa back to main menu zai kawo maka waɗannan abubuwa kamar yadda ka wuce su. To zai kawo maka waɗannan, to sai ka taɓa wajen withdraw ɗin nan. Zai ce ma wai wallet not set. To don haka sai ka ce back to main menu, sai ka taɓa kan account ɗin nan, sai ka ce set wallet. Da na taɓa kan go back to our main menu, so yanzu haka zan taɓa kan account, sai ne settling ɗin wallet ɗina. Da zaran ka ce set account, yanzu ka ga ya nuna maka not set account ɗinka, to sai ka ce set/change wallet ɗin nan. A nan ne za ka iya ɗora account ɗinka, amma fa dole kana jiran shi, don gaskiya bot ɗin nan ba mai sauri ba ne kamar yadda others bot suke yin sauri. Tsaida bidiyon nake yi kawai, shi yasa za ka kalli na yi sauri. So kun gani yanzu ya ce min enter your TRC wallet address where you want to receive payment from bot. So yanzu zan tafi cikin Trust wallet ɗina. Za ka iya yin amfani da Tron link da sauransu. To yanzu na shigo cikin Trust ɗina, zan yi copying. Da zarar na yi copying zan zo zan yi musu pasting kamar hakan nan, na tura musu. To yanzu automatically zai ɗora min shi wannan wallet ɗina. Da zarar na ce withdraw, za su min withdraw directly zuwa cikin wannan. So yanzu sun ce min your free wallet set to kaza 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 kaza. It will use for your all future withdrawal. So yanzu zan ce back to main menu, sai na taɓa withdraw domin ku kalli yadda kuɗin yake fita. To yanzu ya nuno mun, zan taɓa withdraw. Dole idan kana yin abun nan sai dai ka bari kana zuwa kana yin wasu abubuwan ka daban. Zai tambaye ka ce enter amount to withdraw.
yanzu zan saka 1000. So yanzu kamar yadda kuke gani ya ce min withdrawal successfully, amount of withdraw is y gashi nan. Now check your Tron wallet. So bari zan je na duba. Are you with me? Kun kalla gashi nan Freecoin ya faɗo guda 1000. So kai ma za ka iya samu, ba wai legit ne today